me yasa kuke binta? Me faru? Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Irin zalin mulkin zalunci da kuke muna wannan kauyen ba zai yiwu ba. Gaskiya mallam, wannan yaro yayi kankanta. Sannan kuma bai samu tarbiya wanda zai iya kula da wannan garin ba. Yau wadana, idan ka mun haka, na tabbata da cewa kai jini na ne. Jiya da ko kai ne wannan guna wanda sai naga abin da ya buga mun zuci. Annuwan yawa to zaka bar nan. Wannan yarinyar zinariya ce. Zaka dawo nan, me gari zai nume nan. Na san nan naka ne ai ko? Ko ka? Ka mun aiki akan dana Yarima. Din yanzu ka san shine sarki. Kin farin ciki ta mun ta a matsayin matata. Sai ka kowa suna bin da yasa na juya maka. Gaga sara gaga. Shahararren kamfanin nan mai suna Sansanin So Entertainment sun saki hankado muku wani shahararren shiri mai suna Yarima ko sarki. Dan kina ganin hakan ba gaskiya bane. Ki kalle kwaryan nan. Shiri ne wanda ya kunci mulkin zalunci. Sai daga daga da kai. Ba zan yi ba. Yaudara. Ni dai na fara maka kai gaggawar rabuwa ne. Gaskiya mu. Fada. Soyayya. Ya musu yanta. Da kuma kaddara. Zintar kai. Saboda kai tunki su. Daukan nauyi. Sansanin So Entertainment. Mashiryan shirin. Abdul S. Passion. Ba da umarni Ibrahim Umar Bature. Kai maza ka nemi naka a YouTube channel mai suna Sansanin So TV. Ka danna subscribe sannan ka danna alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Yarima ko sarki.